Kai gida ya nan kana ta shirye-shirye wai ina zuwa haka. Ai dole ki ga ina kin daikin dai ina fata. Allah Ubangiji ya sa taron ta dawo sabuwa. Kar aleda dare kinga yanzu. Allah Ubangiji ya kawo mana mai kishin karamin hukumar taroni mai son a taimaka wa matasan taroni da magidanta da mata na gida da jari shi fa lungu da sako yake shiga a garaman hukumar taroni saboda so yake taroni ta dawo sabuwa karkinga yana shiga majalisa fa ko sati bai baye miƙe ya kai kudire a garaman hukumar taroni dan in aka tashi irga su sai a cika littafi to wai shi mai gida waye wannan Kabiru Dahir Sule ADS tare wani sabuwa shi fa daga shiga shi majalisa ya kawo kudirin unguwa uku daga sakatariya zuwa filin kashu an ce za a malala kulta akwai wani ina da kadamarki zuwa yan awaki shi ma ADS ya kawo kudirin wannan titin zai yi shi shi fa lungu da sako fa ba ko bai shiga ba akwai yan amana shi dan amutin shi masoyin shi aminan shi na hakika na gaske wanda lungu da sako suke shiga suke jin koken al'umma akwai irin su Abba Habu PAKM shi yake din ADS lungu da sako yake ya ne cin yakin cinci ai kaza cin yakin cinci ai kaza akwai kuma Kabiru Dan Barisi kaka mai bindiga kudi wada kenan tun shi yake yin bindiga da kudi shi fa ADS ko ya sani ko bai sani ba haka yake sa hannun shi a bihu yake kyauta da alheri a karamar hukumar tarayya sannan kuma akwai Abdullahi Sabu Maliyan Tarauni shine nan director content din shi duk lungu da sako da aka shiga na taroni shi yake shiga kuma shi ma dan badaliyar kudi ne akwai ba da kudi shi su fa akan ADS wayannan mutanen za su iya yin komai kuma sannan kin ga akwai Abdulaziz boss mai tabarma ka ce mai shimfiɗa alkhairi wannan su ne fa yan amanar ADS sannan akwai wata yan gwagwarmaya mace mai kamar maza wallahi iko lungu da sako take shiga take ƙara wayarwa da mata na gida kai ku fito ku zo ku yi kaza a fito a yi kaza ita yar baiwa ita wannan lungu da sako na gida biyu tana shiga tana kai gudun mawarta ita ma ai mu a garaman hukumar taroni ba abin da zamu ce wa ADS sai dai san barka taroni ta zama sabuwa kuma ga umarni da za a yi me wa gida dole fita ai ba zama an san an kashe dan barahu ina bayan ka a dawo lafiya nagode Allah ya tsare mai gida amin amin Allah ya kare mai gida oh Allah ya dawo mana kai lafiya sannan ki tayin da addu'a Allah ya sa in je na ga wannan member namu mu gaisa da shi gada gada Allah ya warke rana akwai shan jamiya. Ah dole in Allah ya yarda. Ai mu yan jehu la dole mu sha jamiya.